A yayin da siyasa ke ta gabatowa a Najeriya, babban jigon malamin musuluncin nan Prof. Makari ya yi jawabi akan Muslim ticket. Amma kafin mu fara sauraro, muna so idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bayan an yi subscribe sai a danna mana likes kamar haka. Domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da sannu ba jimawa, al'ummu za su zo su yi taron dangi a kanku, suna kwashe arzikinku, suna sace imaninku, suna kwashe mabadi'inku, suna raba ku da duk abin da kuke da shi na zahiri da batini in sun sami dama. Kamar yadda dai ƙatti majiya yunwa suke taro a kan kwanan abinci, suna ci kowa na kai hannu kafin ka ankara ya ƙare raguwa kawai yake yi, to haka za su yi ta muku, su raba ku da usul ɗinku, su raba ku da mabadi ɗinku, su raba ku da abubuwan da addininku ya ginu a kai, su kai raba ku da har zahirin arzikinku, a dinga kwashe duk abin da kuke da shi. Mai tambaya ce, ya Rasulullahi, dan ba mu da yawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, a'a, yace kuna da yawa, sai dai kuna nan kaman karmami. Kaman karmami. Menene karmami? Taron da zaka gansu ga su nan da yawa tare, amma zukatan wani yayi gabas wani yayi yamma, bu'dal mashriqaini wa bu'dal maghribain. Muna tare, muna sahu tare, kafa ya haɗe da kafa, kafada ya haɗe da kafada, zukata na harbin juna. Ba ruwan ɗayanmu da damuwan ɗan uwanmu. Kowa kansa ya sani, in jifa ta tsallake kansa ta faɗa kan kowa. To wannan shine rayuwar karmami. Ga su nan a haɗe, amma da za ka ɗibi ruwa, a kan ruwa ba suke, amma da za ka ɗibi ruwa ka watsa masu sai su watse. Komai, ko iska ka je ka hura, komin ƙanƙantan abu zai watsa su. Sannan sai inda ruwa ke so yake tafiya da su. Saboda ba su da mabadi, sun rabu da juzur ɗinsu, sun rabu da asalinsu, saboda haka duk inda ruwa ya so, tayyar ya so, igiyar ruwa ya so, sai ya kaɗa su. Ya ce za a cire jin tsoronku daga zukatan aduwikum, zai daina jin tsoronku. Maulana Sharif radiyallahu anhu yana ba mu labari, ya ce a Jos, lokacin da aka yi wani rikici na Jos, ina ganin wuraren 2002 ko 3, a cikin dai lokacin mulkin Obasanjo, ya ce wannan fa ita ce Jos ɗin da idan aka kira sallah, domin dalilin rikicin shine mutane na sallah, wata ta zo za ta wuce, aka ce ba za ta wuce ba, ta ce sai ta wuce. Ya ce wannan garin an yi lokacin da idan mace tana rike da kaya ta sauko daga dutse za ta kawo kaya gari wajen musulmi, tana ɗauke da kaya a kanta, ta ji kiran sallah akan hanya ba kowa, aka fara Allahu Akbar, za ta tsaya cak a inda take da kaya a kanta, za ta tsaya, ta ji kiran sallah, sai an gama kiran sallah la ilaha illallah, sannan ta ci gaba da tafiya da kayan a kanta. Sai gashi muna ta komawa baya, muna farraka tsakaninmu, muna yaƙi da junanmu, muna abubuwan da muke yi wanda suke raunana mu, har ya kai wa mace ta zo wucewa ba kiran sallah ba iƙama ba, ana cikin sallan za ta keta, a ce ba za ta keta ba, ya zama fitina. Amma me yasa haka? Mu muka sa haka, mu muka jawo rayuwarmu ta koma haka. Dukanmu mun san lokacin da wanda ba musulmi ba in yana da amana yana son ya bayar, duk wanda ya kai shekara 40 anan ya san lokacin musulmi yake nema ya ɗaura amanansa a hannun shi. Amma yanzu ga amanar ƙasa an ce za a sa, wata fati ta ce musulmi za ta yi, ya zama tashin hankali a cikin ƙasa.
abinda a baya bai taɓa kasancewa haka ba. Me ya faru? Wani abu muka yi muka koma haka. Ba wanda aka raina, wani na zo muna magana sai ya ga sunana Ibrahim Ahmad, sai yake ce min kai, amma dai kai yanzu kufa irin kufa yanzu wallahi in zaka je America zaka wahala, kuma in ka je ma za a yi ta daidai bayan September 11 ne. Yace ina baka shawara ko zaka canza suna. Nace to wa ya ce maka ina son zuwa balle in wahala? To wato ina so in nuna mana yanda muka zama abin tuhuma. In sunanka astaghfirullah, in sunanka watan sunan musulunci ne, ka zama abin tuhuma cikin al'umma. Ko? To kaga wannan duk shine yunza'ul haibatu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce za a sanya muku kaskanci